Assalamu alaikum. Nijar babban magana. Ana zargin Ibrahim Yakuba, ɗan siyasar Nijar, tsohon ministan harkokin waje, da bokanci da jinin mutane. An kama wani malami a Niamey wanda bokan nan ya yarda da cewa ya kashe mutane kusan guda 5, kuma in ya kashe mutanen nan yana ɗaukan jininsu don ya tafi yana bokanci da su, suna sacrifice kenan mutane, suna ma wasu manyan mutane aiki, suna musu tsahi da jinin mutane. A cikin sunayen da bokan nan ya bada akwai sunan Ibrahim Yakuba, sababin da kuka ga an kama shi. Niger abun da yawancin mu bamu sani ba, 'yan siyasan mu yawancinsu ka bokanci suke. Za ku ga malami a cikin gidanku a wata 'yar karamar buka, sai ku ga manyan motoci suna zo mushi, musamman ma a Niamey babu wanda bai san wannan harakan ba. Maluman nan da kuke gani suna ba ku tausayi cikin buka, yawancinsu 'yan tsahi ne, kuma tsahi suke na kafirci, tsahi suke na shirka, tsahi suke da jinin mutane, wani bin har yara ƙanana suke binnewa da rai. Wannan tabbaci ne abin da yake faruwa a cikin Niamey. Da yawan 'yan siyasan bu don neman kuɗi ko dai neman wuri, tsahi suke da jinin mutane. Yaushe ne halin mu a Nijar ya kai haka? Ƙasa da ake cewa kashe kusan 99 musulmi ne, amma baƙin tsahi muke yi da jinin mutane, da yaran mutane, da gaɓoɓin mutane. Shari'a dai tana nan tana bincike na wannan ƙadiyan ta Ibrahim Yakuba. Fatan da muke yanzu nan shine na cewa shari'ar mu, justice mu su yi bincike, su yi adalci na kirki. Idan akwai hannun shi da sauran mutanen da aka kama, doka ta yi haƙƙinta. Idan babu hannun shi, ya koma gidan shi da sauran wanda aka kama. Wannan ita ce shari'a, wannan ita ce doka. Amma Niger muna da aiki mu 'yan ƙasa. Mu tashi da addu'a, ita ce zata hidda ƙasar mu nan. Abun da manyan mutane suke yi a Niger, masu makami, wallahi shirka da yawa suke yi, kafirci da yawa suke, busba ruwansu da Allah, komi suke yi don su samu makami. To in ba addu'a ba, babu abin da zai hidda ƙasar mu. Kamar yau Ibrahim Yakuba shine aka mai tsautsayi aka kama malamin, kuma malamin ya bada sunan shi. Da za a kama yawancin malumummuka masu ebbuka a cikin angoyi daban na Niamey, da sunayen mutanen da zan mu samu yau wanda suna tsayi, ko sun kashe mutane, ko sun ɗauki yara sun binne su da rai, ko sun yi wani abu don su samu mukamin su. Wallahi kamar yadda Baba Chani ya ce, Niamey rikicewa za ta yi, kuma shine gaskiya haka. Abu ɗaya da zai hidda ƙasarmu daga wannan mugun abu shine mu 'yan ƙasa mu dogara da Allah, kuma mu roƙi Allah ya kare ƙasarmu da duka wa'annan matsahon, ya kare ƙasarmu kuma da mugun nufin da suke yi, kuma ya gyara halin mu duka a cikin ƙasa. Tun da wannan ɓacewan hali ne. Idan mutum ɗan siyasa ya samu wuri, ganin shi zai yi bokan nan shine ya kawo shi, bokanci ne, ba zai ji tsoron Allah ba a wurin aiki, kenan ba ruwan shi da ya muku aiki, kuma har a gidan shi ba zai zama na lafiya ba. Tunda daga wani abu kaɗan ya taso sai ya ga ya koma da boka, sannan kuma za a shiga mujirmanci. Kamar yadda muka gani, wannan malami ɗaya kawai aka kama, amma ya kashe mutum 5, kuma ya ɗauki jinin waninsu don ya yi tsayi. Allah ya kare mana ƙasarmu da irin wannan mugun abu. Allah ya gyara halayenmu, Allah ya samu dace.